mata saurayin zamani. Saurayi yan mata ga saurayin zamani. Ai mutum ya kace muka gani. Allah wani mutum ne ta. Ita ce mana menene faru? Da na je magana aure za ta yi mun wallahi tallahi. Kai kuma aure ne baka so. Ya za in yi aure ne. To in banda abin ka aure fa shi ya canza ni mutumina. Ka duba yanda na canza yanzu. Ba kaman da ba. Darajar aure ce. Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka za ka yi ka same ta ne. Allah. Ya mana. Allah. Baraka ka ne? A'a. Ina nan je dawo. Je ka dawo. Ne me zaka ci mata? Je ka na Allah. Je. Shin can ne kwata baya so. Wuta kuma ko aure? Auren ne mana ba. Ba kai mahaukaci. Kamar wuta ne a wurin shi. Oh, wuta gane? To aljanna ce. Shine bai fahimta ba mutum ne. Wallahi. Wallahi ga dan can wurin zan. Ina ma kamar ka san wajen ke sai. Waje na kuma? Kuma so nake je in tambaye kai idan kawo kai na ina zaka ijiye ni. A dan akurkin da nake kwana wana. Akurki kuma? To amma uban waga maki zan aure ki. To da ban ta kake tare da kare amma duk da yi tunani kaza. Gaskiya kina yaudara kai. Da alamu baki san saurayin zamani ba ko? Dari sun san goge maki hadda wata. To amma me yasa ka san ba za ka aure ni ba kike tare da ya ta kamar sabo kwai. Wannan kuma salon yaudara ne. Wataƙila akwai dalilin da yasa nake maki haka. To aiko wallahi tun da kace kana so na sai ka aure. Tashin hankali gobe rage mu. To billahi lazi ko daura maki aka a kafa sai na kwance na ruga. A aji malam ya kamata mu sasanta. Ke ba fa za mu sasanta ba fa. Yanzu ne yake lallaba ni. Muna yin aure zaki ci kwal ubana. Sai ta barka da silifas.